Jama'a na cikin wannan dandali mai albarka ina muku fatan alheri da fatan an wayi gari lafiya. Na shigo cikin wannan dandali a daidai wannan lokaci ne don na tsokaci dangane da wato bayanan da nake jin wa'insu malamai 'yan baranda suke yi, kowa yana faɗin wato abin da ya ga dama, kuma bayanan da nake fassara su akan soki burutsu. Na farko dai su wa'innan malaman sun fara gane cewar wato babu hujja ta addini kwata-kwata da za a iya danganta ta da abin da Ɗanfodiyo ya yi a ƙasar Hausa, kwata-kwata babu. Yanzu kuma na saurari wani malami yana bayanin cewar wai Ɗanfodiyo ya zo ya samu ƙasar Hausa wai a rikice, babu tsari, babu kaza. Ɗanfodiyo shine ya kawo tsari a ƙasar Hausa, in ji shi wannan malami ɗan baranda. Na saurari wannan malamin wanda na fahimci cewar yana bayani ne a wani gidan rediyo a ainihin Sokoto, wanda kuma wanda ake sarkin Fulanin Sokoto wanda ake kira a sarkin musulmi, shi ne ya ɗauki nauyin wannan malami ɗan baranda don ya zo cikin gidan rediyo ya yi wannan surkullen nasa. A lokacin da shi wannan malamin yake bayani, yana ƙoƙarin ya nuna cewar Ɗanfodiyo bai yi ƙabilanci ba. Ko da yake banda wannan malamin akwai wani malami ma shi ma da na taɓa sauraron sa ya faɗi irin wannan magana, wanda har a gari ɗaya tak da suke kawowa hujjar cewar banda Fulani ma akwai waɗanda Ɗanfodiyo ya baiwa tuta, shine kawai garin Bauchi, wanda aka baiwa Malam Yakubu, wanda Malam Yakubu nan shi ba Bafulatani bane kuma ba Bahaushe bane, ana cewa Bajari ne. Sannan shi kuma wannan malami na Sokoto wanda na saurare shi yana bayani a wani gidan rediyo a Sokoto, shi kuma ya ƙara wani misali cewa a Zaria, wanda shi Ɗanfodiyo ya baiwa tuta a Zaria, ina tsammanin na farkon yake nufi, shi ma ba Bafulatani bane. To shikenan, Bauchi an daura wanda ba Bafulatani ba, shi yake mulki. A Zaria na farko an ɗora wanda ba Bafulatani ba yana mulki, amma daga baya Fulanin sun shiga mulkin karɓa-karɓa a ainihin masarautar Zazzau ta Hausa. Fulani suna cikin waɗanda ake karɓa-karɓa da su a Zaria. To a cikin malaman Ɗanfodiyo Hausawa da almajiran Ɗanfodiyo Hausawa da Hausawa waɗanda suka taimaka suka gamsu cewa suka goya wa Ɗanfodiyo baya, aka yi ta yaƙi da su, aka kakkashe su a fagen daga da zummar cewar sun yarda da tsarin da Ɗanfodiyo ya kawo, aka haɗu da su aka yi wannan yaƙi da ake kira jihadi. Ko Bahaushe ƙwaya ɗaya tak Ɗanfodiyo bai baiwa tuta ba. Me yasa? Saboda tsananin ƙabilancin Ɗanfodiyo akan Hausawa. Wannan malamin ya kawo zancen Daura, ya kawo zancen cewar ai sun haɗu a Sudan, ya je karatu, Hausawan Sudan sun haɗu, wai ya ce ina wane ne, an ce masa wannan mutumin Bafulatani ne, mu ba za mu yadda Fulani su ci gaba da jagorancin mu ba. Kuma Fulanin Sudan Hausawan Sudan sun ce za su zo su yi wa sarkin Daura mubaya'a, shi kaɗai suka sani a matsayin sarki. To shi wannan sarkin Daura ɗin da ake magana, ai Ɗanfodiyo ba sai da ya karɓe mulkin ya bai wa ‘yan uwansa Fulani ba? Ai sai da ya karɓe mulki daga hannun Hausawan Daura ɗin ya bai wa ‘yan uwansa Fulani, shi Ɗanfodiyo ɗin. Sannan su ainihin masu mulkin suka je gudun hijira a ainihin garin zangon Daura. Turawa ne suka maida musu mulkinsu a hannunsu. Wannan yana nuna cewar Turawan mulkin mallaka sun fi Ɗanfodiyo adalci. Lokacin da Turawa suka ɗauko na Hausawan suka dawo da su, shi Ɗanfodiyo da yake yakinsa duk gaba ɗaya an jingina shi da musulunci, Turawan ne suka musuluntar da wa'annan sarakunan Daura? To ni jan hankalin da nake yi wa su shugabannin Fulani a yanzu, ba su da wata hujja da za su kafa wa mutanen yanzu ƙarni na 21, ba su da wata hujja da za su kafa wa mutane wacce za ta shiga ƙwaƙwalwar mutumin yanzu, a yanzu babu shi. Musamman in suna ƙoƙarin su danganta abin da Ɗanfodiyo ya da addinin Musulunci. Wannan
hujjar tasu wato maganganun da suke yi suna ƙara mana hujjoji ne ma don mu ci gaba da magana, mu ci gaba da bayani, muna gamsar da al'umma. Saboda haka babu wani dalili na addini ƙwaya ɗaya da za a iya danganta ɓarnar da Ɗanfodiyo ya yi a kan Bahaushe yau sama da shekara 200. Babu wannan hujja ta addinin kwata-kwata. Kuma na saurari wani malami yana cewa wai su sun ba a social media aka gaya musu Ɗanfodiyo suka bi shi, littattafan Ɗanfodiyo suka karanta suka amince da shi. To kun karanta littattafan Ɗanfodiyo, me Ɗanfodiyo ya rubuta a cikin littattafan nasa? Ɗanfodiyo ya kirkiro littafi ƙwaya ɗaya? Na san cewa dai malamin addini idan zai rubuta littafi, sunan littafin ne kawai zai canja, ba wani abu ya kawo, ba wani abu zai kawo mai sabo ba. Maganganu ne zai yi ko akan fikihu, ko akan ainihin tsarin tafiyar da al'umma, ko kuma akan hadisi, ko kuma akan me yake da suna lugha arabiya, ko kuma yayi akan ainihin wato hukunce-hukuncen karatu wanda yake dama malamai sun riga sun yi. Ɗanfodiyo lokacin da ya fara wannan da ya fara abin da yayi din, ai komai yana nan. Babu wani littafin Ɗanfodiyo da zaka daga kaga wata aya da aka saukar masa shi. Duk ayoyin da aka riga Allah ya riga ya saukarwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Shine zai kafa hujja da su ya ce gashi ga kaza. Wannan malamai su yi, babu wani abu sabo wanda na addini da Ɗanfodiyo kawo a ƙasar Hausa. Kwata-kwata babu. In hadisi ne zai yi bayani, in bayani yake ya kawo wani hadisi don ya kafa hujja, hadisin dama yana nan, Annabi ya riga ya faɗi maganar, ko ya yi aikin, ko ya ce a yi, an ruwaito hadisin ma dama yana nan. Wanda sabon abu a addinance shi Ɗanfodiyo ya kawo a ƙasar Hausa, wanda har za a ce wai an karanta littattafansa ne aka bi shi. Usama bin Laden ma malami ne. Mu mun yadda cewar Ɗanfodiyo an haife shi a ƙasar Hausa, almajirin malaman Hausawa ne shi, daga baya ya zo shi ma ya zama malami, wanda dama haka ka'idar karatu take. Wannan kowa ya riga ya fahimci haka. Babu wanda yake inkarin cewar Ɗanfodiyo ba malami bane. To amma Ɗanfodiyo malami ne kamar yadda bin Laden yake malami. Ɗanfodiyo malami ne kamar yadda Muhammad Yusuf yake malami. Ɗanfodiyo malami ne kamar yadda Shekau yake malami. Ɗanfodiyo malami ne kamar yadda Ahmad Gumi, wanda yanzu haka an hana shi zuwa ƙasar Saudiya saboda ta'addanci, kamar yadda Ahmad Gumi yake malami. Bello Turji malami ne Ɗanfodiyo malami ne kamar yadda Bello Turji yake malami. Tunda shi ma Bello Turji har yanzu shi ma ya iya kawo aya. Yana cewa inna dina inda Allahi Islamu. Bello Turji mujaddadi na biyu a ƙasar Hausa. Saboda haka abinda nake kira da shugabannin malamai da malamanku na addini da sarakunanku na gargajiya da ainihin 'yan siyasarku, kada ku tunkari ma abin da ba za ku iya ba. Wannan hayaniyar da kuke yi, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ku tsaida wannan bayanan da ake yi akan Ɗanfodiyo ba. Wallahi ba za ku iya tsaidawa ba. Abinda za ku yi shi da ku yi tsayin da ranku ku gani me yasa sama da shekaru 200 wa'annan maganganun suna nan, kuma me yasa ba a yi su ba sai yanzu. Abinda za ku tambayoyin da za ku yi wa kanku kenan. Ku ne kuka taso da wa'annan maganganun, ku ne kuke ƙara rura musu wuta, kuma ku Fulanin daji wanda wa'yansunku ko Fulatanci ba sa ji, ku ne kuka faɗa da bakinku, ta bakin Mutawalle gwamnan jihar Zamfara ba Fulatani, yace ku ne kuka kirkiro ta'addanci don ku ci zaɓe, a kashe miliyoyin Hausawa don ku ci zaɓe. Ba Fulatani shugaban siyasa, shugaban gwamnan jiha da bakinsa yake faɗin wannan magana a wata ƙasa a duniya a wannan lokacin, wanda ake cewa wannan ƙasar tana da tsarin mulki. Saboda dan uwansa ba Fulatani ne shugaban ƙasa, zai iya faɗin abin da ya ga dama, ba abin da zai same shi. Shi Buhari saboda tsananin kabilanci zai iya tashi tun daga Najeriya ya tafi har Kenya ya kama ɗan ta'adda, amma ba zai iya tashi daga Abuja ya zo dajin birnin Gwari ya kama ƴan uwansa Fulani su turji ba zai iya ba, saboda tsananin kabilanci.
kuma Allah ya taimake mu ba Hausawa ne kaɗai suka gane cewar Fulani 'yan ƙabilanci ba ne. Sauran ƙabilu sun riga sun gane. Kwanan nan naji TY Ɗanjuma yana bayani, zan dawo. Yanzu kwanan nan naga bidiyon TY Ɗanjuma, wanda bincike na ya nuna min cewar TY Ɗanjuma ba jukuni ne. Jukunu wata ƙabila ce da mafi yawanta tana jihar Taraba. Sa'annan akwai wani ɓangare daga cikinta suna cikin tana jihar Benue. Tafiya tana tafiya. Yanzu kwanan nan Fulani 'yan ta'adda suka je jihar Taraba ɗin suka kakkashe mutane. Aka ce sun tafi da wa'yansu mutane sun mutu sama da mutum 15 ake magana, wa'yansu da yawa sun ɓata, sannan sun tafi da shanun mutane sama da saniya 1000. Ba mamaki ko wannan bayanin ne ko kuma da wa'yansu bayanan daban wanda mu ba mu sani ba, shi TY Ɗanjuma ɗin ya dogara ya yi wannan bayanin nasa yi wa 'yan uwansa, ya kira ya ja hankalin 'yan uwansu, wanda yake gaya musu cewar wa'yansu mutane ne 'yan mamaya wanda ba su da ƙasa, sun zo suna son su kwace mana, suna son su kashe mu, su mallaki ƙasar mu. Yake gaya wa 'yan uwansa, shin a shirye kuke ku kare ƙasarsu, ku kare ƙasarku? Suna cewa eh. Kuma ya yi wannan bayani ne da Ingilishi don kowa ya ji, don har Buhari ma ya ji. Ba mamaki idan ya yi da yaransu ba kowa ne zai iya ji ba. Shi kuma yanzu Ahmad Gumi maimakon ya maida wa shi TY Ɗanjuma martani akan abin da ya faɗa, a'a, shi kuma yanzu akan Hausawa zai ƙare. Shi kuma wai sai ya rubuta ya ce wai Hausa ba ƙabila ba ce, yare ne. Tun da dama 'yan uwansu da suka baiwa makami sun ce kas taɓa kowa sai Bahaushe. Sai Bahaushe sai wanda ya kama da Bahaushe. Fulani 'yan ta'adda suke kashewa. Saboda an kawo mana akwai bidiyon ɗan ta'adda wanda yake yawo yake cewa in an kashe Bahaushe ƙwaya ɗaya, an kashe Bafulatani ƙwaya ɗaya tak, su so sun kashe Bahaushe 120. Bahaushen nan wa ya kashe shi? Soja ne ya kashe shi? Dan ta'adda ne Bafulatani dan uwansu ya kashe shi? Su in dai suka ga Bafulatani a mace, to su kuma Hausawa 120 za su nema su kashe. Fulani 'yan ta'adda na daji wanda ku Fulanin gari kuka ba su makamai. Ina cewa Fulanin gari ne suka baiwa Fulanin daji makamai, ina kafa hujja ne da maganar da Bello Mutawalle gwamnan jihar Zamfara Bafulatani ya faɗa da bakinsa, kuma muna da bidiyon. Kuma an kama manya-manyan sarakuna na Fulani da hannu dumu-dumu a cikin wannan ta'addancin da ma wa'insu 'yan siyasar su. Saboda haka dai muke da tabbacin, muke da hujja cikakkiya cewar Fulanin gari ne suka samarwa Fulanin daji bindiga ba don komai ba, don su zo cikin gari su dinga kashe Hausawa da wani wanda ya kama da Bahaushe. Saboda haka wannan hayaniyar da kuke yi ba za ta kai ku ba za ta bille ba za ku iya ba da magana, saboda ba ku da hujja. Saboda ba ku da hujja, aiki ya kamata ku yi. Aiki ne zai dakatar da wannan magana, tunda aikin ku ne na asha ya bullo da waɗannan maganganun, saboda dama suna nan. Hausawa miliyon nawa Fulani suka kashe tun lokacin Ɗanfodiyo da lokacin mai tatsine da yanzu lokacin su Bello Turji da mai martaba Ado Aleru sarkin Fulanin Najeriya. Hausawa miliyon nawa Fulani suka kashe? Sama da shekara 200. In kuka kirkiro wannan kuka kashe Hausawa miliyoyi, kuka tagayyara miliyoyi, kuka dan lafa, sai ku sake kirkiro wata. Kuma kuna nan kuna magana a yi shiru. Dole ne a yi magana. Saboda a cikin ajandar ku ba ku ce wanda ya yi shiru kyale shi za ku yi ba. A cikin ajandar ku ɗan jariri kun jefa shi a cikin tukunyen miya. A cikin ajandar ku jarirai kun jefa wa karnuka sun cinye su da ransu. A cikin ajandar ku kun banka wa mota wuta ta 'yan gudun hijira sama da mutum 40.
ɗan da ba a haife shi ba cikin uwarsa yayi bindiga ɗan ya fito a mace. A ajandar ku ba ku ware mai magana kun ce shine target ɗinku ba. A ajandar ku ba ku ware wanda ya shiru kun ce ya tsira da ainihin sharrin ku ba. Saboda haka masu magana su ci gaba da yin magana, kuma za su ci gaba da yin magana. Kuma wayannan bayanan da kuke saurara ana yaudarar ku, ana ce muku kungiya ce, babu wata kungiya. Abin da nake so in fahimtar da ku, ta'addancin ku ne yasa kowa yake faɗan abin da yake ganin zai iya faɗa a inda yake. Jan hankalin da nake ƙara yi muku, ku shiga social media ku gani shafuffuka da aka buɗe, kowa ta kansa kawai yake yi. Babu wata ƙungiya da ta haɗa wa'annan masu bayanan. Ina son in tabbatar muku, in kuna cikin yaudara ne ma, ku fita daga cikin yaudara. Ƙungiyar da ta sa ake wannan magana ita ce ƙungiyar Fulani 'yan ta'adda masu kashe Hausawa da wanda yake kama da Bahaushe. Kuma kuna da dama, kuna da zarafin hana zubar da jini a ƙasar Hausa. Tunda duk gaba ɗaya an juyo, wannan juyin ya zo ya zama da dukkan madafun ikon suna hannunku. Saboda haka za ku iya. Kada ya zama na ku yaudari kanku, ku bar abin da za ku iya yi, ku tunkari abin da ba za ku iya ba. Zancen Bahaushe ya dawo ya ce da shi da Bafulatani ɗaya ne nan gaba ko yanzu ta wuce, ya kamata ku fahimta. Saboda abubuwan da Ɗanfodiyo ya tafka a ƙasar Hausa, mutane suna da labarin komai. An samu shekaru aru ana tare, kaman abubuwa sun riga sun lafa. Aka fara fahimta cewa lalle za a iya zama ɗaya. Hankali ya fara kwanciya, ko ka sata kirkiro wannan irin tsarin su Bello Turji, shine tsarin Ɗanfodiyo ne. Tsarin Ɗanfodiyo shine tsarin da su Bello Turji suke yi a yanzu. Ɗanfodiyo ya zo yana kakkashe mutane, kowa da kowa, musulmi da wanda ba musulmi ba. In ya kashe mutane, ya kashe basarake musulmi, ya ɗauki ɗan uwansa Bafulatani ya ɗora a gurin. Haka Bello Turji suke yi. Su Bello Turji sun yi fyaɗe a masallaci. Su Bello Turji sun zo sun samu ana huɗuba, sun zo sun kama harbin mutane, har da liman suka sace. Kamar yanda Ɗanfodiyo ya tura mutanensa 'yan jihadi, suka ji a wancan lokacin suka samu mutane suna sallar Idi a cikin garin Zaria, suka hausu da sara. Kamar yadda Ɗanfodiyo zai zo ya kakkashe sarakunan Hausawa musulmi, ya ɗaura Fulani 'yan uwansa, haka su Bello Turji suka dinga kakkashe hakimai, suna naɗa nasu a yanzu. To, an yi maganar jami'ar ɗan Doton Daji, wani malami ɗan ta'adda ya fito ya ce babu ita ma kwata-kwata jami'ar, sai ga jami'ar ta bayyana a cikin littafinku. Sai ga jami'ar ta bayyana a cikin littafinku. Wa'annan littattafan tarihin suna nan. Abubuwan da Ɗanfodiyo ya tafka na ƙabilanci a ƙasar Hausa, labarinsu yana nan. Shiru dai aka yi, ana tsammanin cewar ta'addancin Fulanin akan Hausawa ya tsaya. Za a iya yafe wa juna, za a iya rungumar juna, za a iya tafiya tare, za a iya mantawa. Yanzu waɗannan Hausawan da Fulanin ne yanzu jikokin waɗancan ne. Saboda haka yanzu daga nan abin da ya gaba, a je a yi wata sabuwar rayuwa. Ashe abin ba haka yake ba gurin Bafulatani. Wa'annan su Bello Turji, tsakanin su Bello Turji da Ɗanfodiyo sama da shekara 200, sai dai su zama jikokin Ɗanfodiyo. Amma suna da bayanin abin da kakansu yayi, shine su ma yanzu suka tsira, kuma ku kuka taimaka musu, da bakin ku kuke faɗa, ku kuka kirkiro ta'addanci. Saboda haka wannan hayaniyar taku ba za ta kai ku gaci ba. Ba za ta kai ku gaci ba. Kuma duk in aka ce ana gwagwarmaya da harshe, da magana, da hujja, to gwagwarmaya ce mai ƙarfi wacce take shiga cikin ƙwaƙwalwar mutane, saboda ana kawo musu hujjoji. Ana kawo wa jama'a masu sauraro hujjoji. Ku ba ku da hujjoji.
hujja ku ɗaya ce ku yi barazana za ku kashe mutane, wannan barazana za ku kashe mutane tuni tana nan, Ɗanfodiyo ne ya riga ya gaddamar da ita. Ko kuma ku kira mutane arna, Ɗanfodiyo ne ya fara kiran musulmi arna a ƙasar Hausa kafin izala ta zo. Kuma duk wanda ka kira a matsayinka na musulmi ko kuma a matsayin kai da kake ikirarin musulunci, ka kira mutum mushriki ko arne, ka nuna ka halatta jininsa da dukiyoyinsa gaba daya, abinda Ɗanfodiyo yake na a kasar Hausa. Kuma har yanzu wannan kalma ta kado da Fulatan yake kiran Bahaushe tana nan har yanzu kalmar. Saboda haka ina jan hankalin da Hausawa wanda har yanzu ba su fahimci me ake nufi ba, da waɗanda su suna kiran kansu Hausawa ne, da 'yan shiga bultu, wannan kalma ta kaɗo tana kanku. Wannan kalma ta kaɗo, kana musulmi Bafulatani ya kira ka arne, tana nan a kanku. Kuma duk musulmi ko mai ikirarin musulunci da ya kira ka kafiri yana nufin jininka ya halatta, dukiyarka ta halatta, dama kawai yake jira ya gama da kai. Abubuwan da suke faruwa kenan. Saboda haka ba ku da hujja. Kuma ba za ku iya kawo hujjojin da za su hana wa'annan maganganun ba, ko kuma ku kawo hujjojin da za su gamsar da mutane fiye da wannan bayanin da ake yi ba mai hujjoji, saboda ba ku da hujjoji. Ko yaƙi ne na neman mulki, don saboda abubuwan da Ɗanfodiyo ya, akwai wa'anda suke fassara shi a matsayin jihadi, suna dangana shi da addinin musulunci, wanda ba su da hujja ko ɗaya, ba su da aya, ba su da hadisi, ƙarya suke yi. Na biyu, akwai wasu malaman tarihi kamar in ce masu sassauƙar ra'ayi ko kuma masu ra'ayi tsaka-tsakiya, suna cewa a yaƙin Ɗanfodiyo a ƙasar Hausa ba jihadi ba ne, neman mulki ne. Sa'annan mu iri-irinmu mun tabbatar da cewar abinda Ɗanfodiyo ya yi a ƙasar Hausa ba jihadi ba ne, ta'addanci ne. To, mu ɗauki ainihin wannan ra'ayi na tsakiya. Mu ɗauka cewa yaƙi ne na neman mulki. Na neman mulkin suwa? Na neman mulkin Hausawa, wanda a lokacin dukkan sarakunansu musulmi ne. A yaƙe su. Kai musulmi ne ko kuma ku musulmi ne kuka je ku yaƙi 'yan uwanku musulmi, misali. Dama wannan ba yaƙi ne na addini ba. To shikenan. Yanzu a ƙarƙashin Ɗanfodiyo, a cikin almajiransa, a cikin zaratan mayaƙansa, wanda suka yi suna, mafi yawansu Hausawa ne. Wanda suka yadda bayanin da aka yi musu ya gamsar da su, suka yadda a je a kashe 'yan uwansu don su ma a ba su kasansu. Dama wannan ba addini bane, dama wannan maslaha ce. To shikenan sai aka gama. Ku Hausawa na wancan lokacin kun taimaka. Saboda Ɗanfodiyo muna da labarin ya gayyato 'yan uwansa Fulani daga Futa Toro, daga Futa Jallo, daga Futa Macina, sun shigo cikin ƙasar Hausa don su ci gaba da kashe Hausawa, kamar yadda su Bello Turji suke yi a yanzu. Menene bambanci? Menene bambanci a ciki? Abubuwa suna cikin littattafanku, kuma kuna ci gaba da bayyana wa ƴaƴanku ta hanyar kunne ya gaji kaka, ko kunne ya girmi kaka. Suna nan. Wayannan Fulani 'yan ta'adda na daji da kuka bawa makamai, ai mafi yawansu jahilai ne, amma ai da baki kuke gaya musu abubuwan da suka faru a lokacin Ɗanfodiyo. Gashi nan suna bi sau da kafa tsarin da Ɗanfodiyo ya bi, abin da ya a ƙasar Hausa, tsarin da su Bello Turji suke yanzu kenan a ƙasar Hausa. Sai ya zama na kaf cikin wanda Ɗanfodiyo ya ɗauki tuta ya bashi, babu Bahaushe ko ɗaya a ciki kwata-kwata. Me ya kawo haka? Saboda tsananin ƙabilancin Ɗanfodiyo akan Hausawa, wanda shine Fulani jikokinsu yanzu suka gada. Saboda haka shugabannin Fulani a yanzu ina yawan maimaitawa, kada ku bar abin da za ku iya yi kuma ku tunkari abin da ba za ku iya ba. Wannan bayanan da kuke yi a cikin kafafen watsa labarai, soki burutsu ne, surkullo ne,
surkulle ne kuma ɓaɓatu ne na banza. Wallahi ba zai shiga cikin wannan bayanan naku, ba za su shiga cikin kwakwalwar mutumin yanzu ba. Mutumin zamanin yanzu ba irin wannan bayanin naku yake son ya ji ba. So yake a bashi bayani mai hujja da hujjoji wanda za su gamsar da su. A lokacin da Ɗanfodiyo ya yi magana, waccan magana tasa ya gamsar da waɗansu a wancan lokacin. Irin wannan magana yanzu idan Ɗanfodiyo ya zo ya dawo yanzu, Allah ya dawo da shi da magana da baki, ba zai iya gamsar da kowa ba irin waccan magana, sai dai in ya canja magana. Sai dai in ya canja wata maganar. Saboda haka ya kamata ku fahimci cewar zamani yana canjawa, tunanin mutane ma yana canjawa, tsari yana canjawa, komai ya riga ya canja. Wannan bayanin na da kakanku Ɗanfodiyo yayi ya kakkashe mutane, a yanzu in kuka ce su za ku ci gaba da yi, wai kuna dogara wai ya rubuta littattafai. Ya rubuta littattafai, me yace a cikin littafin nasa? Ya rubuta ya ce ni Ɗanfodiyo ba Fulatani ne, ɗan kabilanci, na yi niyyar kashe Hausawa musulmi gaba ɗaya ɗora ƴan uwana Fulani, ya faɗi haka a cikin littafinsa? To abin da ke faruwa kenan yanzu anan. To saboda haka kaga wannan littattafan naku ba za su gamsar da kowa ba. Tunda akwai wayansu littattafan da wayansu ma sun riga su rubuta su ma. Dole idan mutum ya ɗauki littafin Ɗanfodiyo misali, ko na wani Muhammad Bello ɗansa, ko na sarkin ko na sauran ainihin masu goyi bayan sa ya karanta, sai kuma ya zo ya karanta wani littafi daban kuma wanda shi kuma yana magana akan akasin haka, kuma shi wannan mutumin da ya karanci nan sai kuma ya duba menene ya faru, sai ya nazari kuma ya yi nazarin ya gane cewa me ke faruwa kuma a yanzu, sai ya hada, ya san inda gaskiya take. Saboda haka kada ku yaudari kanku. Kada ku yaudari kanku. Wannan bayanan da kuke ji suna fitowa ba za ku iya dakatar da su ba. Bayanai ne wanda duk wani Bahaushe ya riga ya so su ne. Ya riga ya gane cewar Fulani sun ci mutuncin kakanninsu, sun zo kuma yanzu suna cin mutuncin ƴan uwansa. Kuma a duk duniya gaba ɗaya babu inda Bahaushen duniya, Bahaushe ko na ina ne, in Bahaushe ɗan Rasha ne, yana jin ciwon abin da ke faruwa a ƙasar Hausa, dan nan ne tushensa. Saboda haka kada ku yaudari kanku. Ɗanfodiyo ya gayyato Fulani ƴan uwansu daga ƙasashen waje sun zo sun kashe Hausawa. Su Bello Turji sun gayyato Fulani daga ƙasashen waje, a yanzu sun zo suna kashe Hausawa. Dan an yi bayanin cewa akwai Fulanin da Fulatancin ma da ƙyar yake jiwuwa akwai a gurin Bafulatanin Najeriya. Ba ku yi magana ba. Saboda haka Bahaushe ko a ina yake cikin duniya zai yi magana akan abin da ke shafar ƴan uwansa Hausawa a ƙasar Hausa. Assalamu alaikum. Sa hadda sarkin musulmi. To sarkin musulmi jama'a yana daga cikin waɗanda ke ha'inta musulmi ba ku gane ba. Akan dukkan munasabar da ta taso, sai an hada da shi wajen a ha'inci musulmi. Don haka ba amini bane akan duk abin da zai zo ya faɗi. To haka nan su Ɗahiru Bauchi, haka nan su Dabta Ahmad ɗan gidan Gumi, waɗannan duk bulk of macuta ne, dukkansu waɗannan 'yan iska ne. Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani, abokan gaba ne, abokan gaba na gidi. Ku kasance tare da sabuwar tashar mu wadda za ta rinka kawo muku shirye-shirye na musamman kamar labarai, ra'ayoyi, tarihi da al'adu kan Hausa da Hausawa. Jaruma Hausa TV, sha kallo.